abun daɗi ba. Allah, kai ka san me yake faruwa kuma ba? Ba sani ba sai ka. Ina baka labari kifi na sojojin nan. Eh. Na soyo kifi. Assalamu alaikum. Ya, wallahi wallahi. Assalamu alaikum. Ya. Arewa mafiya. Ya, ne a duri na gai. Wallahi. Da gudun ina wurin daga Kaduna ko Abuja. Kaduna. Ina fara san fadan na fara fara wannan. Zo makaranta zan wuce fara nan. Shi ne kan ku anan. To, baba zauna mana. Ya, baba me yake faruwa ne? Ina ba shi labari ne kasance nan kifi na ga maka mai mai kona ce nake ba shi labari. Ka san tarihin kakan asalin shi. Kakan ka gani shi asalin shi nan in wannan ne. Masinci ne. Kakana asalin shi matsinci ne ina ga maka irin mai kamun kifi nan. Ka san wata rana akwai lokacin da ana kamun kifi. Shi sai fita kamun kifi a cikin ƙauyen mu. Na gane. Yana jefa koki irin fadan kifin nan sai kamun kifi har da area na ga maka a bayan ta. A bayan kifin kifi har da area na ga maka mota. Iya sai ka ce wani radio. Ha? Area ko radio ma zuwa ko wanda muke. Ya mu ji labari. Area ya kai sabis zo nake ga ma a bayan kifin ne. To, ika gaskiya abubuwan nan su fara wuce gona da iri. Eto, Mr. Raul. Ina zaka je ne? A zan shiga student ne ka gane ayo. To dama kai abi hankali fa. Da ma Allah sadi na ba su gada. Amin. Dan reni hankali. A samu labari na. Ka ga me to ina ga maka kamo kifin na hada area baya. To wannan kifin ne ya jawo aka mana electrician service a kasa. Na ga maka aka jona shine jawo wasu ɗan garin mu yanayin service yanzu da take kiran waya ka kaka na kawo abun arziki kenan kasan kenan asali a cikin kifi kenan aka samu service a nan a cikin kifi na ga maka kifi da area nake baka labari akai to ai mun baka labari tarihin kaka na ba Allah ka san kaka na engineer ne ni ne shi yasa nake so in dau hannun shi Allah amma shi fa engineer gyaran computoci ne da sauransu da CD to akwai san da aka kawo mishi gyaran CD nake ga ma ina jinka ya kunce wani hu kawai sai ga baturi ya fado tare da su contractor yana gyara totul alam 999 kaka na su ma har yanzu bai fanfa bai farfago ba assalamu alaikum wa alaikum salam adole raku baby eh adole wasan mai eh yazo zan wuce ba sai tuno da mu story sai ku sare tuno da wani abu kai matsa masa ma zan nan ma is okay kai sunan mana zo bakir maka bareta eh mana kuma ka bane ai babba ku labari Allah ya san wace satin na je numa na ji labari ina zuwa numan sai na soka a ba na ganin roko na ni na soka an gonye roko sai wani ga ya ce min gaskiya garin na akwai sauro nace ni za a ga ya sauro na kin yadda daddare na je na bul daki ko na ji sauro na ne maraba da zuwa lale maraba da zuwa lale nace shi sauran kenan shi sauran yake ma maraba da zuwa eh nace to ni kai na doma ta yi na fita na je na siyo pia pia na siyo mosquito na zo na ajiye na dan zagaya ko nan da na dawo na samu ni samu sauro yana dangolan fiya yana dangolan mosquito yana sa a cin fiya fiya yana ce da kasan bread da wata bread da shayi kai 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 ci karkare na mana hankali da shayi kai wani irin mugun makarci ne ya za a aikata sauro ya samu mosquito ya gutsi ya zo dangolan fiya fiya yanda kasan bread da shayi ke ci karkare na mana hankali karkare na mana wannan ba alilu ba